wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan jawabi ne da yake fitowa daga wasu da ake tunanin 'yan kwamiti ne na ganin wata ƙarƙashin masarautar sarkin musulmi na Sokoto. To ya kawo hasashe da masana suka bayar akan cewa za a haifi jinjirin wata da misalin karfe 1 na rana da wani abu, kuma yana akan matakin 0 ta yadda ba za a iya ganin sa ba da na'ura, ba wani microscope da zai iya gano shi. A ƙarshe kuma ya yi amfani da cewa ba lallai bane ma a ce an ga wata a wannan rana saboda watan yana wannan mataki, amma gobe za a iya ganin sa. Kuma ya ce Saudiya za su iya ce sun gani saboda su suna amfani da wata kyamara wacce take iya ɗauko hoto na wata ko da babu shi, so amma su za su iya gani. Kamar ya manta cewa ya magana cewa watan nan ba za a gan shi ba ko da microscope, amma kuma ya ce Saudiya tana da kyamara da za ta iya gano shi watan ko da babu shi. So ita kanta matsalar ganin wata da alar kyamara ɗin da sauransu ai magana ce da ba musulmi ne suka yarda da ita ba. An ɗora ma akan musulman duniya ba su amince da ita ba. Saudiya dai take buƙatar ta ɗora musulman duniya akan cewa lalle su rika amfani da ala da kuma masaniya akan irin abubuwan da ke zuwa da dawowa wanda babu tabbaci akan su, akan matsalar hasashen wata ko rashin ganin wata ko wani mai kama da haka. Abin da kawai yake a zahiri shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babu ma'auni wanda za mu yi amfani da shi don mu kauce wa dukkanin rudu na zamani. Mu je mu duba wata, idan Allah ya sa ba mu ga wata ba shikenan. Idan mun ga wata kuma magana ta ƙari. Duk wannan abin ba wani abu ne na kaiwa da komowa ba. Mu je mu duba wata, idan mun ga wata kalas mu ɗauki azumi, idan ba mu ga wata ba kan mu ɗauki azumi. Wannan shine ka'ida kawai, amma ta surutai ya ta kawo abubuwa na tsokarin a rikita al'umma, a nuna musu cewa akwai kaza zai iya yiwuwa, kaza zai iya ba zai yiwu, me ya kawo zai iya yiwuwa, me kawo zai iya yiwuwa. Wani abin da wahala ne mutum ya ɗauka kansa kawai sama ya je duba wata, shine abin da sai an wahala kan addinin mu ne fa. Kamar yadda fa muke sallah haka wajibcin wannan fa yake. Menene abin wahala a ciki? Ba abin wahala bane ba. In dai dama ba akwai tunani na a saka wani abu wanda yake rudu ga zakatun al'umma ba. Jama'a ku fita ku je ku duba wata kawai. Kar ku lura da wata masaniya ta wane Allah cewa ya mu je mu duba, Annabi ce mana ya mu je mu duba kawai. Mu je mu duba, in mun gani shikenan, in ba mu gani ba shikenan. Muna da matsayi ai. Muna da tabbaci a zuciyarmu. Amma aka mana wannan hasashen wanda tushen sa Yahudawa ne suke kawo shi. Suna da damar su juya abubuwa da yawa a cikin al'amuran nan. Masana wannan ilimin taurarin mafiya yawa an faɗauka views na Yahudawa, a zo a fassara da Larabci, a fassara a wannan, a fassara a wannan. To gaskiyar magana abinda nake so in dawo da mutane akan shine su roma kan haƙiƙa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora ma kai. Yamma ta yi mu je mu duba wata. Allah ya sa yana nan mun, in dai yana nan ai za a gan shi. Ba sai ka ce za a gan shi ko ba za a gan shi ba. In baya nan ma kuma sai a ga ba a gan shi ba. Shikenan magana ta ƙare. Wannan duk so musu ne na munafurci da kokarin shigar da mutane cikin wani hali, kuma wallahi wannan shekarar alfarwar manzon Allah sai mun bautawa Allah daidai. Alfarwar manzon Allah sai mun bautawa Allah daidai. Alfarwar manzon Allah sai mun dauki azumi a daidai bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da kuka saba yi ba za ku yi mana shi a wannan shekara ba insha Allah. Yanzu wannan rahoton yana nuna an ji wani abin fashewa inda ya bayi zuwa ga haifar da gagarumar gobara a ƙasar Amurka, wanda wuri ne da ya shafi wurare da yake da alaka da wuraren zama na mutane. Kamar har yanzu rahotannin ba su nuna me ya haifar da wannan explosion din ba, me ya haifar da wannan fashewa, ko bom ne ko wani abu ne mai kama da wannan. Za iya cewa irin wannan abubuwa na cikin gida babu wata ƙasa a duniya da ta tsira daga wannan. Irin yadda za a ga an ce an samu explosion a Iran, an samu explosion a China, an samu explosion a Rasha, an samu explosion ba inda ba a samu, ba inda ba a samu, ko ina to yanzu ma gashi a Amurka an ƙara samu. Masu ganin cewa ana yawan samun explosion ko an samu explosion a Iran sai tunanin rauni ne ko wani abu mai kama da haka. Shi ta'addanci ko harin ta'addanci ba wanda ya tsira daga gare shi. Rasha kusan kullum a cikin explosion ma take, ana saka mata lokaci zuwa lokaci. Har China ana sawa. Ƙasashen Europe din nan daidai ko ina zaka ga an ce nan an samu explosion, nan an samu explosion, ma'ana fashewa. So ana samu, ba abu ne wanda yake da alaka da raunin tsaron ka ko wani abu ba, saboda ba wanda ya tsira da a hada abin fashewa, tunda chemicals ne ake hadawa, kuma chemical din nan za a iya samun sa ko ina. Kimiyya wani ma dan lemon tsami, gishiri da wasu abubuwa da ake hadawa gashi nan dai locally za a iya hadawa. Balantana kasashen Amurka da komai yake available, bindiga available, bomb available, me available, komai available. Kasa ce dama a bubbude, saboda haka za a yi so a yanzu sashin kula da harkar kasuwancin ruwa na Ingila, wato UK Maritime Trade Operation,
ya bada sanarwar cewa jirage na ƙasar Yemen a Gulf of Aden sun taso domin su kai har-hare da jiragen kasuwanci na ƙasar ta Ingila. Kuma wayannan jirage sun buɗe wuta inda suke ta musayar makamai tsakanin wayancin jirage na kasuwanci da kuma su wayannan jirage na wato Yemen, wanda hakan ke nuna Yemen din tana nuna kamar akwai yiwuwar wasu makamai ne za a loda a kai ƙasar Isra'ila, wanda ita kuma Yemen din take amincewa za ta season wannan jirgi. To akwai dai tashin hankali kwarai da yake nuna lallai akwai yiwuwar jigilar manya-manyan makamai da ake so a yi daga Amerika zuwa gaba ta tsakiya domin ƙara hura wutar wannan yaƙi, wanda su kuma Yamani suka yi amfani da damar wucewa ta gabar su suka datse wannan guri kuma suka fara harar wayannan jiragen da ake ganin su kamar na kasuwa ne, kwantinoni ne amma kuma duk makamai ne da missiles a ciki, tare da bindigogi waɗanda za a yi amfani da su da makamai ba wa mutane a irin su Syria da wuraren da za a yi wato tunzura yaƙi, mummunan yaƙi a wannan yanki. Ita ma ta bangaren jamhuriyar musulunci ta Iran, kafafen yatsa labaranta sun nuna cewa ƙasar ta Iran ta datse wannan wato ziri na Hormuz da ake giftawa da manya-manyan hanyoyin gudanawar kasuwanci, tattalin arziki da mai na yankin gaba ta tsakiya da Asiya. Ta datse shi na dan wani lokaci domin daidaita al'amura. Wataƙila hakan yana da alaka da abin da operation din da Yamani suke yi a Gulf of Aden. Wataƙila ya zama cewa an samu wasu wuce to su kuma za su daɗe ta wannan hannun